Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku labarai da ɗumi-ɗuma kowane sassa na duniya, inda a yau ɗin jirginmu zai shallaka ne can ƙasar Faransa. Ko me ke faruwa, ina 'yan baiwa? Za ku ji cewa mawallafin Telegram ya bayyana cewa ya yi mamakin kamun da aka yi masa a ƙasar Faransa. Ko me ke faruwa, mai sauraro suka bi mu a hankali domin jin mu da cikakken rahoton, amma muna roƙonka idan yanzu ka fara ziyartar wannan tasha tamu da kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun labaranmu da ɗumi da zarar mun ɗora. Mun gode. Shugaban Telegram Pavel Durov ya caccaki hukumomin ƙasar Faransa, inda ya bayyana kama shi da aka yi a matsayin rashin adalci. A jawabinsa na farko tun bayan tsare shi da aka yi, ya musanta zargin da ake yi wa dandalin nasa na Telegram. Idan ban manta ba dai, a ranar 25 ga watan Agusta ne dai aka kama shi tare da tsare Mr. Durov a Paris na ƙasar Faransa. Tuni aka bayar da belinsa, inda ake ci gaba da gudanar da binciken manhajar da zargin bayar da damar gudanar da wasu harkoki marasa kyau, ciki har da safarar miyagun ƙwayoyi da yaɗa hotunan batsa a kafar. A ƙarƙashin dokokin Faransa, ƙaddamar da bincike ba yana nufin tabbatar da laifi ba ne, amma yana nufin alƙali ya gamsu cewa akwai wani abu game da tuhumar da ya kamata a bincika. A sanar da Mr. Durov, wadda aka wallafa a Telegram, ya ce kama shi bisa zargin laifin da wani daban ya aikata a kafar ta Telegram abun mamaki ne kuma rashin adalci ne. Amfani da wasu dokoki domin a tuhumi shugaban wata kafa da laifin da wani daban ya aikata a kafarsa rashin adalci ne. Asassa fasahar zamani, in ji Mr. Durov, yana da wahala. Babu wanda zai ƙirƙiri wata sabuwar kafa ko manhaja idan ya san cewa za a tuhume shi da laifin da wani daban ya aikata a kafar, in ji shi. Fatanmu dai Allah ya daidaita wannan lamari domin 'yan baiwa su ci gaba da amfanar abubuwan da suke samu. Fatanmu dai ta fashewa.